da muka samu amma duk da haka ina son amfani da wannan dama in yi kira ga wannan gura ta mu da dukkan al'umma annabi cewa a abubuwan da muka gada wanda ko suka jawo ko da shi ake ganin hakkan wannan gura shine tarbiya alhamdulillah mun samu kyakkyawar tarbiya tun daga kakannin mu giya wanda giya sanin kyakkyawar ya kuma ko da shi abubuwan suka gangaro kasa a rafi kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa wannan bawan Allah wanda yake shine cikin mu wanda ya samu ilimin zamani sosai ya shiga duniya ya ga yadda abubuwa suke tafiya ya zo ya yi kokari iya ta ci kuma alhamdulillah Allah bai karɓe shi ba sai da ya ga mun kama hanya saboda haka ina roƙon mu dan Allah dan annabi ya dubi Allah ya dubi zumunci mu zo mu riƙa wa'annan abubuwa a ta samun ci gaba kan mu yadda a samu sako-sako tunda an yi mana gini mai wajen tarbiyya Okay. To. Bismillah. Ba mu da wata tarbiyya wani tauce da ya yi abubuwa da